The emperor, the conqueror, the champion, the lion is here. Jagaba. Zabu zabu, enyimba master. Wani za a yi wankan yankan farce? Ni ne mai yankan farcen. Bismillah. Yawwa, sani da zuwa. Ai ya gaya mun ƙwarewa. Wallahi, ai an ƙware gurin yankan farce. Continue. Kai, mutane ba iya musu. Kaga wani ya zo ya mana fakin ko sallama ko tambaya babu. Mota ta ce fa da ita na zo. Motar ka. Wannan ka rena sana'a ta. Allah baka hakuri. Yawwa, Alhaji na gama. In gama? To, Ya dai gaya ma kuɗin yankan farcen ko? ai Me wannan? in yankan farcen ne. Kuɗin ka fa 100 ne. Dubu ɗari. To, 100, 10,000 duk hannu ne, duk ɗan yatsa ɗaya 10,000. Saboda bako ne kai ne ma a dubu. To canza min yatsu kai. Me kake nufi? To ai ni ɗari ake min yankan farce. A to wannan ba irin wannan bane ka gani na zo ana kato motar kare na hankali kaman naira Amma 100 ba zan ƙara yanke farce. kaman naira 100 saboda tsoron ka nake ji. To na mai ta ko yawon cinin ɗinka ne ka fito a ciki. Bari zan kira Alhaji. Wallahi shi zai cika, shi zai ban kuɗi na. To tafi da wannan ɗin. To uwar me zan yi da ita? Ko ruwa ka sha da ita. Jagaba.